abubuwan da mutanen mu suka rike shine yadda da bokaye da ba su kudi da kuma kare su da kuma cin amanar kasa. Duk lokacin da cin amana yayyawaita a kasa, to kasan nan za ta zo ta rushe. Ba fata muke Najeriya ta rushe ba. Aboki ya ki yadda da abokinsa, dan uwa ya ki yadda da dan uwansa, miji ya ki yadda da matarsa, za a ga bai yadda da matarsa ba. Wani ne yake dafa mai abinci saboda yana tsoron matar nan za ta sa masa dafi cikin abinci. Wannan wace irin rayuwa ce? Irin rayuwa da muke kenan. Saboda haka karshen kira da zan yi ga waɗanda suke son matsayin shugaban ƙasa a Najeriya, ga waɗanda suke son matsayin gwamna, da waɗanda suke son matsayin senate, da waɗanda suke son matsayin rep, da waɗanda suke son matsayin state house of assembly, ga wannan bayani. Ku tuna kafin ku an yi shugabanni a ƙasar nan, wasu suna nan, wasu sun mutu. Ina suke shugabannin Najeriya? Saddauna ya mutu ya koma ga Allah. Tafawa Balewa Allah ji kanshi ya mutu. Murtala ya koma ga Allah. Alhaji Shehu Shagari ya koma ga Allah, Allah ji kansu da rahama. Musa Yar Aduwa ya koma ga Allah. Duk shugabanni ne Allah ya musu rahama. Da shugabannin siyasa na 79 cikin su akwai Alhaji Shehu Shagari, Allah ya masa rahama, ya koma ga Allah. Aminu Kano, Allah ji kanshi, ya koma ga Allah. Duk 79 suna nan. Da waziri Ibrahim, Allah ya gafarta musu gaba ɗayansu. Da kuma wa'inda ba musulmi ba, ga Aworo, ga Nnamdi Azikiwe, da yawa daga ministoci da suka yi zamani daga can zamanin 79 zuwa 81 abu, yau koda suna nan raye ba a mu'amala da su, ba sa shiga cikin jama'a. Ba su mutu ba, amma ƙarfin ya ƙare. Wasu kuma sun mutu. Ina suka je? Suna cikin kabari. Ku tuna da wannan. Kai wanda kake son ka tsaya a zabe ka a matsayin shugaban kasa ko gwamna ko senate ko rep ko house of assembly, ka tuna da waɗannan shugabanni da suka mutu. Ko ba abinda zai maido su sam-sam, duk kira da zaka yi ba za su zo ba. Sun tafi kenan, mu ma muna nan tafi bayan su. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, duk wanda muka bashi rayuwa mai tsawo to sai mun canza mai halitta, sai kuma ya zama kamar yaro. Baka mutu ba idan ka cika shekaru 90 ko 100, kana nan raye da hankalinka. Ba za a gayyace ka zuwa wurin daurin aure ba, ba za a gayyace ka jana'iza ba, sai dai a zo a gaida kai a ce Allah ya bada lafiya. Shikenan, wannan ita ce rayuwa. To kamar yau ina wannan magana, ni ne magana da ku da kuke son ku tsaya a zabe ku nan gaba idan aka yi shekaru 80, wallahi idan ma muna raye ba ma shiga cikin jama'a. Me aka yi kenan? Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tabbatar da zama lafiya a ƙasar mu, Allah ya gafarta mana zunuban mu, Allah ya gafarta wa iyayen mu. Allah ka nuna mana 2023 din nan cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a matsayin Najeriya haɗaɗɗiya ƙasa guda. Duk wanda yake neman shugabanci a ƙasar nan, ko yake neman gwamna, ko yake neman senate ko rep ko house of assembly na state, idan yana da kyakkyawar niyyar taimakawa al'umma, ciyar da jiha da ƙasa gaba, Allah ka taimake shi. Idan kuma wanda yake bayi da niyya, ya Allah kada ka taimake shi. Babban abin da ya kamata malamai su tashi su faɗakar da mutane shine, duk wanda bayi da katin zaɓe ya je nemi katin zaɓe. Maza-maza kar a ɓata lokaci, ku karɓi katin zaɓe, ku da matanku, manya da ƙanana, waɗanda suka kai ga wannan shekaru. Idan aka zo zaɓe, a zaɓi mutane, a zaɓa. Idan mu musulmi muka ce ba za mu yi zaɓe ba, wallahi mun taɓe, muna cikin hasara. Mummunar fahimta ce a ce wai saboda shugabanni ba sa kamanta adalci, ai ni ba zan jefa ƙuri'a ba. Wannan kuskuren fahimta ne, kuskuren bayani ne. Ƙuri'a ita ce babban makaminmu. Shi yasa Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi, yake cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci ba daraja ba. Muhimmanci abinda yake nufi da siyasa, ba siyasa irin wadda muka sani ba, a'a, shugabantar al'umma yake nufi. Yau idan aka samu shugaba wanda yake ba musulmi ba, shugabanni na ko ina ba musulmi ba, azaba da za a ganar musulmi ba kaɗan bane, idan ba su da imani.
idan ba su da imani, saboda da shugabanni na kwarai ne addini yake tsayuwa, sallah take tsayuwa. Shi yasa aka so mutane su yi salatul khawfi lokacin da ake yaki, saboda rashin kwanciyar hankali. To kwanciyar hankali ake bukata, saboda haka ƴan uwa musulmi, lalle lalle aje a jefa ƙuri'a idan lokaci yazo. Ka zabi mutumin kirki mai tsoron Allah wanda zai ciyar da jiharka ko ƙasarka ko yankinka gaba, domin mu samu nutsuwa. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu. Allah ya sa idan muka zo mutuwa mu cika da kalmata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.